Sunana Alhaji Usman Tijjani Othman, Sarkin Das daga Bauchi State. Ina so in kira ne ga dukkan iyaye da masu kula da yara da kuma shugabannin al'umma dangane da wannan gangami da za a yi na rigakafi na kansa ta bakin mahaifa, da su ba da 'ya'yansu yara mata daga shekara 9 zuwa 14, wanda za a yi musu wannan rigakafi a dukkan inda aka tanadar domin yin wannan rigakafi, wato ko a asibiti ko a wajen karatu makaranti ko a wajen bauta wajen addini ko masallatai ko coci-coci. To duk inda aka tanadar domin wannan rigakafi, to muna kira da iyaye da cewa a ba da waɗannan yara. Za a fara wannan rigakafi ne daga ranar 24 ga watan Oktoba zuwa 30 ga watan Oktoba. Alhamdulillah, wannan rigakafi da za a yi ana kiransa Human Papilloma Virus Vaccine. Shi yana da inganci ƙwarai, kuma an tabbatar da cewa zai ba da kariya ga waɗannan 'ya'ya mata daga shekara 9 zuwa 14. Zai kare su daga wannan cuta ta kansa ta bakin mahaifa. Kuma yana da inganci, single dose ne, wato akan yi sau ɗaya ne kawai in aka ba da 'ya mace wanda take tsakanin wannan shekaru. To in Allah ya yarda ta samu wannan kariya daga wannan cuta na kansar bakin mahaifa har iya rayuwa. Muna addu'a da cewa al'umma za su amince su ba da haɗin kai yadda ya kamata. Mun gode ma Allah. Assalamu alaikum.